Sannan sai na tafi jami'ar islamiyya na yi karatu a kulliyatul qur'anil karim, na yi digiri kenan akan abin da ya shafi qira'at da tafsir da ulumul qur'an. Daga nan kuma a jami'ar islamiyya in na ƙara yin first graduate diploma al'ali akan abin da ya shafi alƙalanci da kuma siyasar shar'iyya. Masu kallon mu a cikin wannan kafa ta Rawdatul Huffaz TV, yau mun yi wani babban kamu inda muka samo ɗaya daga cikin jigo na wannan tafiya, da ba za mu bayyana sunan shi ba, sai dai za mu so akaramakallahu ya bayyana mana sunan shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Umar Salis Abubakar. Masha Allah. To akaramakallahu za mu so mu ji takaitaccen tarihinka. Ito kamar yadda na faɗa, sunana Umar Salis Abubakar. An haife ni 1975. Sannan da wata dai zan iya cika shekara 50 insha Allah ta'ala daidai a duniya. Na yi karatu na primary a nan garin Jos, Army Transfer School, Lasisi Makanju Street, 1975 to 1982 to 1996. Na gama 1988 afwan, na gama primary school. Daga nan na je High Islamic na Sarkin Mangu kenan, na yi shekara 3. Daga nan na ƙara komawa makarantar kulliyatul kanimi, na ƙarasa shekara 3 a can shi ma. Sannan sai na tafi jami'ar islamiyya na yi karatu a kulliyatul qur'anil karim, na yi digiri kenan akan abin da ya shafi qira'at da tafsir da ulumul qur'an. Daga nan kuma a jami'ar islamiyya in na ƙara yin first graduate diploma al'ali akan abin da ya shafi alƙalanci da kuma siyasar shar'iyya. Sai na dawo kuma nan gida na yi karatu na masters a nan UJ University of Jos. 2000 na gama dai 2012 na gama karatu na masters a nan UJ, kuma yi bautan ƙasa. Wannan abin da ya shafi ɓangaren karatu kenan. Ta ɓangaren zamantakewa, ina da aure, iyali na guda ɗaya, ina da yara guda 8, maza 4 mata 4. Ma at least ina da shekara kusan 20 da kusan 3 kenan da aure. Wannan kenan. Masha Allah. To akaramakallahu masu kallo da sauraro za su so su san, a fage na kasancewarka na mahaddacin alkur'ani, a fage na haddan qur'ani, wasu makarantu kai ko kuma wasu maluma ne suka tarbiyyantar da kai wurin haddan qur'ani? To da farko dai gaskiya na so makaratu ne irin na allo a nan gidan Mushaddadu. Nan idan ya bude muka iya hada irin kamar hada baki ma. Gaskiya ba zan manta da wannan ba. Wannan shine asalin mu gaskiya. Ko har gobe muna alfahari da wannan gida, saboda gida ne da nan idan ya bude da neman karatu. Daga nan Allah ya hada ni kuma da malami na, wanda shi ma a nan unguwar yake, Sheikh Muhammad Sani Abdullahi, wanda aka fi sanin shi da Malam Sani Jos ko Malam Sani Bala. Wajen shi na soma haddan alkur'ani, na yi kusan izu 50 a gurinsa. Daga nan kuma sai kasance ya sami jami'a islamiyya zai tafi karatu, sai dan kama amana a wajen malaminmu Sheikh Suleiman kenan. Wajensa na karasa izu 10, ya kasance na yi karatu a wajensa. To dai wayannan biyun gaskiya suna da tasiri sosai a cikin rayuwata. Masu kallo za su so su san cikinsu wanne ka fi tasirantuwa da shi? Malami na da na shekara abin da izu 50 a gurinsa gaskiya na fi tasirantuwa da shi. Ba wai ta bangaren Qur'ani ba, abubuwa da dama mun amfana da shi sosai. Tarbiyya, shawarwari, ya saita mana rayuwarmu. Wani lokaci har tallafi yakan bamu. Shi mu ne ɗalibansa, amma kuma zai dan ga mun alamun abin da zai dan yi mana wani ihsani tashji'an. Gaskiya mun koyi abubuwa da dama, mun amfana da shi yasa har gobe ba za mu manta da shi ba. Muna nan muna yi masa addu'a da sauran malamanmu da suka fara tallafi. To akaramakallahu, kasancewarka ta malami kuma uba, wasu shawarwari zaka ba ma matasa masu tasowa musamman a fage na karatu na addini? To babbar shawara dai gaskiya shine karatu. Shine gaskiya makamin duk wani matashi ma, duk wani ma da yake so rayuwarsa ta yi kyau, shine karatu. Karatun kuma na farko karatun alkur'ani, saboda shi littafi ne mai albarka. An ga rungume shi to albarka fa tana tare da kai duk yanda kake.
wallahi Allah ba zai barka haka ba, Allah ba zai bari ka wulakanta ba saboda wannan littafi mai daraja da karin guma. Da haka ina jin hankalin matasa da su koma karatu, musamman karatun alkur'ani. wallahi za su ga buɗi, za su ga nasara, za su ga albarka a rayuwarsu tun daga nan duniya kuma kafin lahira. Haka wannan ita ce babbar shawara ta ga matasa. Masha Allah. Littafin Allah shine abin kamawa. Ga tafiya ta zo ta Rawdatul Huffaz TV a karamakallah. Shin wani hadafi kuke da shi ko kuma menene shirye-shiryenku musamman ga wannan mareniyar al'umma? Shirye-shiryenmu gaskiya suna da yawa. Gaskiya. Muna so ne mu ma mun ga mun ba da gudunmawa ta kowane bangare al'umma ta ci gaba. Somawa da mu kanmu mu ga cewa mun tallafa wa kanmu, iya tsayawa da kafafuwanmu, mun samu abin da mun siya wa kanmu mutunci. Sa'annan kuma akwai gudunmawa da za mu ba al'umma, ba karamar gudunmawa ba, ta kowane bangare a shirye muke. Muna da ƙwararru a kowane bangare, kowa a shirye yake ba da gudunmawarsa. So a dunkule dai gaskiya manufa ce, tafiya ce mai kyau, manufa ce mai kyau, ya kamata al'umma su karɓe ta hannu bibbiyu kuma su fahimce ta. Wallahi ba abin da ke cikinta sai alkhairi. Haka a taimaka mana da duk wani taimako da muke bukata, a taya mu da addu'a. Insha Allah za a gani a ƙasa nan ba da daɗewa ba. Masha Allah. Masu kallo za su so su san matsayin akaramakallah a cikin wannan tafiya. Ni ba wani matsayi ba ne. Ni dai ina ɗaya daga cikin wannan ubanni kenan na wannan tafiyar Board of Trustee. San an naɗa ni ne chairman ma na wannan board din. So wannan dai shine matsayina. Masha Allah. Daga ƙarshe malam ko yana da wani kira da zai yi? Kira ga al'umma kenan, Al'umma na. abin nan Ga makarantar Qur'ani, ga al'umma gaba ɗaya. wallahi kira da na bai wuce na ɗazu ba, shine mu riƙe alƙur'ani. Duk al'umma da take so ta ci gaba shine ta riƙe alƙur'ani. Masu hannu da shuni ina kiran su yi amfani da wannan damar su taimakawa makaranta alƙur'ani da yada alƙur'ani. Wallahi shine babban ribar su. Babban ribar ka shine ka kashe kuɗinka ta hanyar taimakawa alƙur'ani da makaranta alƙur'ani, to wannan ka gama cin riba. Duk kuɗin da zaka, duk wani taimako da zaka yi da kuɗinka, wallahi bai kai ka taimakawa yada littafin nan ba, da kuma taimakawa masu ƙoƙarin haddace wannan littafin. Haka ina kira kowa da kowa ya koma ga alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innahu la sharafun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Kowa Allah zai tambaye shi dangane da alƙur'ani wani irin gudunmawa ya bayar. Kai malami wani gudunmawa ka bayar, kai mai hannu da shuni wani irin gudunmawa ka bayar, kai matashi wani irin gudunmawa ka bayar domin yada wannan littafi. Da haka mu yi kokari mu ga cewa mun tanadi ansan da zamu ba ubangiji ranar tashin kiyama, na cewa ga gudunmuwan da muka bayar wajen yada wannan littafi mai albarka. Wannan shine kira na a takaici. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Amin amin.